President na France ya kira wannan taro don ƙungiyoyi masu hannu da shuni da ƙasashe wanda ya gayyata su yi program na musamman don su agaza ma Afirka. Akwai kuɗaɗe da ake da su a mallake a FMI, amma wanda ba a yi amfani da su akwai sunansu DTS, Droit de Tirage Spéciaux. To muna da 34 na ƙasashen Afirka, 10 ko 11 arewa da Sahara, 33 ko da 4 ƙasa kudu da Sahara. Za a ba musu, za mu sarrafa su. Mu kaman ƙasa sai da yawo ECOWAS za mu samu kaman miliyar $2 na cikin wannan kuɗin. Amma wannan DTS akwai ƙasashe masu hannu da shuni da su ba za su sarrafa su yanzu ba. To kiran da muka yi a wannan taron shine waɗannan ƙasashe su ba mu nasu. Hakan kuma zai taimaka wajen farfado da tattalin arzikin ƙasashen. Za mu ƙaru kenan, har zuwa za mu lumka so 3 irin abin da za mu samu aka tsaya bisan haƙƙinmu mu kaɗai. To ita Faransa ta yarda ta ba da nata, Portugal wanda ta hallara ta yarda ta ba da nata, akwai sauran ƙasashen turai wanda sun yarda. Ina ji Amerika ma ta gidajen likitan mu sai magani da su, mu biya duk bukatu ta hanyar mu gina hanyoyi da duk abin da dai muka ga dama. Kuɗi ne namu za su kasance kuma za mu yi amfani da su cikin fannin da muka ga dama. Wani daga cikin gimshiki na babban sauyi ko aiki da kuke so ku yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar shine na inganta ilimi. Me yasa har kuka yi wannan tunani? Wacce riba Nijar za ta ci kenan idan aka cimma duk waɗannan bururuka? Kuɗi ne za mu samu wanda za mu iya mu yi amfani da su cikin duk hanyar da muka ga dama. Mu inganta makarantunmu, mu inganta gidajen likitanmu, mu sai magani da su, mu biya duk bukatu ta hanyar mu gina hanyoyi da duk abin da dai muka ga dama. Kuɗi ne namu za su kasance kuma za mu yi amfani da su cikin matsaloli wanda za ta ci gaba muddin ba mu inganta ilimi ba, muka waye ma mutane kanunsu. Ya kamata mu inganta ilimin namu ta yanda zai sa ‘ya'yanmu su samu horo don su iya samun aiki wanda ya dace, su riƙe kanunsu kuma su kula da uwayensu. Musamman ‘yan mata, abin da muka shaida shi ne in shekarunsu suka kai 13, 14, akan koransu da, kuma wannan yake sa tun suna ƙanana ake musu arme, mu musu wurin kwana, saboda mahi yawan lokaci ‘yan mata suna barin makarantu saboda in a garin nasu babu makaranta suka je wani gari inda akwai sai su rasa mutumin da za su zama gidan shi, kuma akan koransu. Muka musu gidaje da za mu kula da su, za mu riƙe su, za mu musu suturan da ta